Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da ziyarta wannan channel mai albarka ta Y.M.D online TV. Dan uwa kar ka manta wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau zan yi mana video ne akan yadda zaka je ka sayi mining machine na Bonanza da Ostmine company suke kawowa, wadda ba sa ba mutum ɗaya damar ya siya, sai dai ku siya ta in group. Suna kawo su da sauƙin kuɗi, amma kuma ba za su ba wa mutum dama ya mallake ta shi kaɗai ba, dole sai dai ku haɗa mutane biyu ku saye ta. To abun yana ɗaurewa mutane kai wajen yadda za a yi, to ya za a yi su biyu su saye ta kuma ta yi musu aiki. Abun cikin sauƙi ne, in kun saye ta ku biyu za a raba abun da take bayarwa ne kashi biyu, kowa za a rinka bashi kashi ɗaya daga ciki. Ma'ana in dai dala shida ne, kowa zai rinka samun dala uku kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon mu kamar haka. Amma ina so don Allah duk wanda yake kallon wannan bidiyo ya samu nutsuwa da kyau domin ya fahimci yadda abun yake. Allah ya samu dace. Gashi nan kai tsaye kamar haka, idan ka shigo nan gurin, abun nan ne na application nawa na shi wannan OST din. Gashi nan kamar haka. Idan ya shiga yanzu, zan shiga cikin OST account nawa ne. Gashi nan kamar haka yana buɗewa. Yawwa, wannan cikin account na ne. To za ka tsaye, in ka zo account ɗinka za ka taɓa kan mine ɗin nan. Za ka taɓa kan mining ɗin nan. Idan ka taɓa kan mining ɗin nan, zai baka mining machine ɗin ga sunan da yawa kamar yadda muka saba gani hakan nan. To gashi nan abun da za ka yi shine za ka zo kan hot ɗin nan. Hot ɗin nan wato duk wata miner mai sauƙi kuma take ba da dala sosai, shine ake sa a wurin. To in ka taɓa kan gurin ɗin, gashi nan zai gwada maka ga wata miner nan wadda aka fitar ɗazu-ɗazun nan aka fitar da ita dala 180 ne. Tana bayar da dala 18, wadda in kuka saye ta kowane mutum zai rinka samun dala 9 kenan. Wannan ma dama ce sosai da sosai. To ga ta dala 60, wadda in kuka saye ta kowa zai rinka samun dala 3 tsawon kwana 30 kenan. Kaga an dala 60 ɗin ne, za a iya cewa dala 6 tsawon kwana 30. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan gwada mana. Gashi nan inda aka sa buy group buy ɗin nan, to za ku sai su in group kenan, ku biyu kenan. Gashi nan in ka taɓa nan haka, wadda ni already na riga na saya. Idan kuka duba ga ID na nan, ga ID abokin haɗi na, kowa za a sa masa dala 3 kenan. Idan ka zo ka kai sayan farko kenan, abun da za ka yi a nan shine za ka zo ka taɓa buy ɗin nan, buy now. Zai sayu maka. Da zarar ya sayu, za ka ga ID ka ya bayyana a gurin, a wannan alamar ta kan sarkin ɗin. Wannan alamar ɗin wato kai ka fara saya kenan. ID number ka zai bayyana a wurin. Sannan wannan wurin za su sa maka wasu nambobi wanda yake counting, kamar misalin zai yi misalin minti zuwa 15 hakan nan, zuwa da wasu dai mintuna haka zai saka a wurin, wato order ɗin da ka abun nan kenan. In dai wannan order ya ƙare baka samu abokin haɗi ba, to kuɗinka zai dawo cikin account ɗinka na OST ɗin. To kai da kai sayan farkon nan, kana saya kenan, yadda ID ka ya bayyana a nan. To abun da za ka yi shine za ka taho nan gurin, wannan wurin da kuke gani, inda ita wannan plus ɗin za ku ga yana maka signal. To abun da za ka yi shine za ka taɓa kan plus ɗin. Ni ya gwada expire, wato already mun riga mun siya kenan. To idan dai ka taɓa, abun da zai gwada ma invite friend ne. Ka gane? Wato invite friend ɗin nan already hakan yana nufin ka copy link ne. Hakan yana nufin ka copy link. Kana taɓawa kawai, ba wai zai gwada maka ka copy link ba ne, ba wai zai gwada maka kuma link copy ba ne. Kawai zai gwada maka invite friend ne. Yawwa, saboda wannan gurin shi yake ɗaurewa mutane kai. To ka taɓa, an ce wasu in suna bayani suna cewa an ce za ka copy link ne ka je ka tura ma shi abokinka. To ta yaya za ka copy link ɗin? Sannan in ka zo nan ka taɓa kuma ba copy link ne ke gwada maka ba, yana gwada maka invite friend ne. To in kai gwada ma invite friend ɗin nan, already akwai link ɗin da ya kwafu a nan ɗin. To abun da za ka yi shine za ka fito. Idan ka fito kai tsaye, kana zuwa za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Kana shiga cikin WhatsApp ɗinka, to waye wannan wanda za ka tura wa ɗin? Misali kamar haka yanzu, misali sai ka shiga nan haka. Misali idan zan tura wannan, kaga kana pasting haka, kana taɓawa, to za ka ga abun da za ka ga ya bayyana shine za ka ga ainihin link na wannan group ɗin, za ka ga ya bayyana. To idan dai ya bayyana a lokacin, in dai ka tura wa shi asalin abokin haɗin naka, abun da zai
abun da zai shi kuma zai shiga ta wannan link da ka tura masa ne. Yana shiga ta wannan link da ka tura masa to already zaka tarar kawai idan da ya shiga cikin link din zai bashi inda zai saka detail ɗinsa. Idan ya sa detail ɗinsa ya login na shi account ɗinsa, abu inda zai kawo shi kai tsaye zai kawo shi wannan space ɗin ne, space ɗin da zai saya ita wannan miner ɗin da kuka yi connecting ɗin zai kawo shi wannan wurin ne. To da ya kawo shi ma zai taɓa buy now ne. Idan dai ya saya to already shi zai ga idinsa shi kuma ya bayyana a wannan gefe ɗayan ɗin, wannan wurin idinsa zai bayyana. Shikenan kun yi maja kenan, kun saya. Daga nan kamfani za ta duba zuwa wannan order in ya ƙare kowa za a saka masa. Ma'ana kun sayi wannan miner ta dala 60 ɗin nan, kowa ya saya a dala 30 to kowa zai ga an saka masa ga miner sanan dala 30 amma za ku ga an sa za ta rinka fitar maka dala 6 ba dala 6 bane, dala 3 za ka rinka samu. Shi ma abokin haɗin ka zai rinka samun dala 3. Duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Dan uwa kar ka manta wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Nagode.